Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya umarci mu daga ministry muka kirawo manya-manyan malaman jihar Kano daga bangarori daban-daban wanda suka kunshi malaman izala manyan da malaman tijjaniya da malaman kadiriya da na ahli sunna da kuma waɗanda suke masu zaman kansu da waɗansu daga jami'a wanda suke a sashen addinin musulunci. To bayan an zo gwamna ya tattauna da su, gwamna yake cewa gwamnati ta yadda za a yi muƙabala, su je su shirya. Ya bada abubuwa guda 4. Wanne da wanne? Ya ce na farko malaman su je su shirya a cikin sati 2 su shiryo abubuwan da suke ganin suna da kaikayi a yi muƙabala da shi. Na biyu zai sa a gayyato waɗansu manyan malamai daga waɗansu jihohi daban-daban don su zama observers da ake faɗa. Wato za su saka ido. Za su saka ido. Sannan za a sa jami'an tsaro waɗanda za su ba da tsaro ga waɗanda suke yi da shi a haɗe don a yi a ƙare lafiya. Sannan za a umarci dukkanin gidajen rediyo da suke a Kano da na waje a lokacin da ake su watsa wa mutane kai tsaye a ji abin da za a yi. Kuma ita za ta ba da sanarwar wurin da ta zaɓa da kuma yadda za a yi. Ta kuma ce za a kawo littattafai dubunnai da waɗanda za a yi amfani da su a gurin. Za kuma a haɗa da manya-manyan kwamfutoci waɗanda in ana buƙatar wani abu a kwamfuta za a ɗauko shi wani haka dai. Duk gwamnati za ta bayar. To wannan mataki na gwamnati na zuwa ne kwanaki da gwamnati ta rufe makarantarsa kuma a baya ta take cewa babu damar a saurare shi. Ba kwa gani kamar za a ce gwamnati ta yi fargajaji ne? Wato kullum a zamanin wayewa akan ce wato akwai abin da ake kiransa fair hearing. Wato mutane ne da yawa suke cewa ba a saurare shi ba. Shi ma ya nemi yana buƙatar a yi masa adalci a saurare shi, malamai su yi magana da shi. To wannan shi yasa aka ce a saurare shi. Wannan ba zai hana abin da shari'a da hukunci ya kama a yi ba, amma dai tunda mutum ya ce a saurare shi ko a kotu kuma sai an saurari mutum. Don haka tun anan su fito da abin da suke da shi na hujjoji, shi ya fito da na hujjoji, abin da aka yi a tsaya a kansa, sannan kuma a ɗauki mataki na gaba. To kamar a baya su waɗannan malamai sun buƙaci da azartar ma da hukunci a kansa, wasu sun ce a kai shi kotu, wasu kuma suna cewa addinin musulunci ya ba da hukuncin cewa duk wanda ya taɓa sahabi ko kuma annabi ga yanayin hukuncinsa. To kenan wani magana ta an kore ta kenan? A'a, ita gwamnati za ta yi komai ne a hankali, dan a wajen gwamnati kowa nata ne. To za ta bi hanyar da ba za a dawo daga baya ana namaya da horomo danye ba. An yi magana da lauyoyi, an yi magana da masana shari'a, an yi magana da wani mataki da jami'an tsaro manya-manya. Dan haka matakin ana son a ɗauki mataki ne wanda ba je ka dawo. A hankali a tabbatar yanzu an fara bashi kariyar ya furta abin da zai faɗa. In yana da gaskiya a ji, in ba shi da gaskiya kaga an gama da wannan, sai kuma a ɗauki mataki na gaba. To kenan yanzu za a ji janye masa tsaro da aka yi masa na daurin talala kenan? Ba za a janye ba. Ai wannan mataki ne na ya zo a fito da shi, ya zo ya ansa kalubalen da ya ce ba a bashi dama ba. Sannan kuma a je a ci gaba, don masu bincike suna bincike kuma za su sanar da gwamnati abin da ya faru ga binciken su. Masu ta haushi yanzu a kaina wanda ake ci haushen kare na kofar gida, in an ce za a zauna su buya su tinga turo sunan yara su ce da yara za a zauna, amma yanzu suna amfani da Christmas su gun kunna mun wuta a gari, sai dai suna tsoron mu zauna da su. To magana ta gaskiya kuma ai abu na tsakani da Allah, malaman nan da suka fito suke ta mun kage su za su fito mu zauna da su, amma ba za ta yiwu ba. Yanzu kuna tunzura jama'ar gari ci amun buri, sai an ce za a zauna da ni ku buya ku ce da yara za a zauna. To kuma jama'a da gudunmawar ku gurin raina muku hankalin da suke, ya kamata duk wani babban malami da a yanzu aka nuno shi ko a mimbarinsa na juma'a ko a makarantarsa ta alhamis ko a makarantarsa ta fage yana farmin, turar da duk za a zauna don tantance ƙarya daga gaskiya kan maganganun da nake, ya zama shi da kansa zai zo mu zauna da shi. Ba magana a ranar ya ce ban isa ba, amma a yanzu na isa, yana magana kaina. Sai da za mu gaba da shi ya ce sai dai bar ni da yara. A'a, in dai zama za a yi na Allah, to a mutsike kan ba jelawa. Duk malamin da yake cewa ban gane fasara ba, malaman nan duk sun nuna kansu. Wani yayi a makarantarsa ta alhamis, wani yayi a unguwar fage, waɗannan da suka nuna kansu nan suka fito suke mun ƙarya. Wani aka bara yayi ran alhamis. To ba maganar za a zauna ka ce ka buya bayan ka fito ka faɗa har ka ba Allah kwana 7 ga yadda kake son yayi ma. In bai maka yadda kake so ba za ka gaurai da shi ma za ka sa mai zanga-zanga. To yanzu lokaci yayi da za ka zo mu zauna da kai, ka ce ka baje da hadisan nan, ganewa ne babban duhun kai ni da ni. To ka ganar da ni, na shirya zan kwantar da kai in karɓi gyaran. Da haka duk malaman nan sun gama ayyana kansu an sani, daga ɓangaren izala, ɓangaren salafiya, ɓangaren kadiriya, kowane ɓangare sun nuna kansu. Kawai rubuta takardar ga ya za a yi
ba wani topic da ya wuce kowannen su ya ce hadisan nan ba haka suke ba, a haɗa ni da su su ganar da ni. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Dangane dan Amina Rasulu babar Rukayya, wanda ke son kaɗa ba zai yi da na sani ba. Bismillah da sunan Rabbi sarki jalalla, ahadin sammadin sarkin da ke bani hula. Rabi yarje da ni in tabi ina zaga shela, in tabin ƙauyuka a birni ina ba da shela. Ya zamo annabin dai shi nake yi wa kalla, taimaka min na rairaya bansa ba zan gaza ba. Kai salati da tsira gunfiyayyen ma'aika, sayyidul kauni ɗaha matattarar sirrikanka. Sahabbai da ahalil baiti manyan mayaka, sun yi yaƙi da shirka sun ka rushe gumaka. Kaga ko wajibi na faɗe su ba zan wuce ba. Shehu na yi dole in gaishe da manyan mutane, Shehu Tijjani madalla da hasken birane, Shehu Barhama wanda ya so ka ko ya yi sa'a ne, Shehu Malam na Garwai gaskiya ɗan halal ne, alaran ma Malam Garba ba mai faɗawa. To da farko masoyin ɗa sai mai karatu, kuma ya zamto kana koyi da shi karkamantu. Abi in dai ya ce ai wajibi ne hakan to, kuma idan ya yi hani ka bari ko da ka shagaltu. Mu kiyaye mutunci kuma akan kawunanmu, banda zagin musulmi shugaba ya hana mu. Ka zama mai tausayi malam asan karka damu, da abin da kake so to ka so mu dukanmu, kuma ka dage salati kai ta yi za ka girba. Shugaba ka sani ni ma da laifi a kaina, ba ibada gare ni ba da hase bai tukana. A duba Abdullahi a ƙauye ga hawaye idona, taimako za a yi mini dan mutuncin Amina, so nake yi da an ji a dinga ba ni ba ne ba. ‘Yan uwana a hababu me yake damu mu, mi wa juna uzuri annabi ne ya haɗa mu. Mun sani ƙaunar ɗan Amina ai tilas ne, san musulmi a gare mu kun ga ai wajib ne. Me ya sanya a gare mu sai mu haddasa gaba, bai kamata hakan ai mu zo a samu ga musulmi. ‘Yan uwana a hababu me yake damu mu, mi wa juna uzuri annabi ne ya haɗa mu. Ka riƙe sheshinka ni ma na riƙe sheshina, banda zagi ya ‘yan uwa ku gane nufina. Domin samun fina-finanmu da bidiyon mu kamar haka, ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa, za mu dinga kawo muku a cikin wannan tasha mai suna Ƙauyawa 24 TV.